wata kasa sai Najeriya kana yi madan Najeriya hoda kan abin da ka hango yana hoda da kai abin da ya faru kwanan nan gani da wani ya ishe wani tsoron Allah kuna gani ana ta kashe kashe jema an saci swimming pool asbir arena kan buraba kaga wata karawa yana san Mr. Kwallina dole ma na muka mai hari mai gida ban boye ma komai hukuncin ga ya tsanani don Allah ajaye hukuncin ga wallahi ina doki ma ci wannan yau karo na farko a matsayin na uban da ba kasa na kara kawo to ku kawo an hasa ya koro dan suna wannan bomb first time kai me ne kashi rangani shin Najeriya wallahi ko ina ban zuwa can hanci boko haram wallahi ko ina ban zuwa wayyo Allah da Allah ku suke ni wayyo Allah da Allah taimako wayyo wallahi ko ina ban zuwa wayyo Allah wayyo wallah ina ganin duniya ga rakiya dai mun ka toyi kaga da wai ajibo ka huta ka lillahi abu da sha wayyo Allah a ne wallahi har tausa kuka bani wa ku celebrity kun dauko rawa kare kun aba makan ku ta zuwa ne mun nabula a kai kyama ne kan ma ka wada mai ba ya idan ma ka ta mun zuwa shagon kuma na tsani wannan picture wallahi wata shi ka biya kudi ka kai hoto da mata kuma ga yin mu wallahi a to za ka nuna ga ma yanzu mata na son talaka kago an ga da ba ka rasu wallahi ba ko haka ba karan gidan dan gwata ma haika kam amma wallahi ka ma ci mu da muna celebrity za ka hada mu da kare wallahi ko ma tsaye sai mai marishin mutunci